sarki yawan naka ne shugaban matasan kiwon sarautar da ne da ka ji kiɗa na yawan zangware a sha da gaskaren wanka ba a ɓoye cibiya wani yana ta bambari wai an yi shi kishiya ni ba so a gane bakin jini na gujiya girmina ya zaki duka ne ki kyale samiya waɗayin kare ke sa ya rake murziya wanda kunkuru zai fi gada gudu da kariya mai cin namun kulba ya san daɗin wahajiya bakin ciki shaho ka zame kwai a rijiya zango ka rike da fi ka sha gaban suwakiya wane yaro ya ja da goga zangwana tura yana da zuga ya ga abdul zero ya ja da yawa ka zaɓuto hero Allah ƙara bisan kwanan ka bai gida da kasance yan uba masu irin halin gida